Jiki na karkarwa ba kuma ciwon typhoid ba. Jiki ya dau zafi ba cizon sauro ne ba. Wayyo Allah, wai ni mene ke damuna? An kai ni ga daktan bai san menene ba. Aka bani gado ba irin gwajin da ba a yi min ba. An kasa a gane wai menene ke damuna. Na sha buri da sabara ban samu sukuni ba. An bani hayaki da turare dubban warke ba. Har mai aiki da aljan ya gaza gane ciwona. Wata rana ina kwance ban ma san na furta ba. Na ce dangi ciwona ne ba ku gane ba. Wannan ciwon so ne ke damuna. Ciwon so ne ke damuna. Ciwon so ne ke damuna. Ciwon so ne, ni ciwon so ne ke damuna. Ciwon so ne ke damuna. Ciwon so ne ke damuna. Ciwon so ne, ni ciwon so ne ke damuna. So bai tsoro bai kyale sarki ko gwamna ba. So bai tausayi bai damu da kai wane ne ba. Komai jarumtar ka yanzu so zai ma barna. Ciwon so ne ke damuna. So ɗaya na ganta tun ran nan ban kuma ƙara ba. Ina kan layin ATM ba zan manta ba. Na ji sautin murya daga jiba mummuna ce ba. Ta yi min magana ni abba ko ban gina amsa ba. Ta ce mini malami layin nan ne ban gane ba. Sai na ce 'yan mata wancan ne karshe ba ni ne ba. Gashi layin dogo ne tamkar ba zai kare ba. Ga zafin rana wanda ni kaina ban jure ba. Ni ina inuwa ne ita ko bata samu isa gun ba. Da gani ka san shiga rana bata saba ba. Na shigo da ita inuwa ban bar ta a ranan ba. Muka hau hira ba za ka ce tunda ba mu saba ba. Kuma na manta ban tambayi ko sunanta ba. Domin ban san ta za ya fasa mini kalbi ba. Ciwon so ne ke damuna. In kin je ni bai kamata ki bari na a ciwo ba. Ga sako nan na turo don Allah duba. In ba ke ce kika zo ba zan iya tashi ba. Ga nan ba ta waya ki kira domin kauna. Sifili danna baby danna 7 sifili danna. Maza danna 3 danna 8 da 70 ma danna. Ba zan iya zano lambar ba gaba ɗaya dangina. Sai ku yi haƙuri domin ciwon so ke damuna. Mu haɗa kashi na biyu.